Jam'iyyar APC ta dakatar da tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a jihar Kwara, Alhaji Tajuddin Aro, bisa zargin cin amana. Shugabannin APC na gundumar Ojoma ta arewa maso yamma ne suka sanar da hakan a wata wasiƙa da suka tura masa. Da yake mayar da martani, Tajuddin Aro ya zargi shugabannin jam'iyyar da ɗaukar mataki ba tare da bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar APC mai mulki ta dakatar da tsohon sakataren yaɗa labaranta Alhaji Tajuddin Aro a jihar Kwara. Shugabannin jam'iyyar na Ojoma ta arewa maso yamma sun zargi tsohon kakakin APC da cin amana da zagon ƙasa, shi yasa suka dakatar da shi. Hakan na kunshe ne a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 15 ga watan Satumbar 2024 wadda ta shiga hannun jaridar Daily Trust jiya Juma'a. Me yasa ta dakatar da jigon na jam'iyyar? A cewar su, sun ɗauki wannan kwakwaran matakin ne domin daƙile yunƙurinsa na kawo hargitsi da rarrabuwar kai a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar a matakin gunduma. A wasiƙar da aka aika wa Alhaji Tajuddin Aro, shugabannin jam'iyyar suka ce, bisa zarge-zargen da ke kansa na cin amanar jam'iyya, yunkurin haifar da saɓani da rarrabuwar kawuna a cikin jam'iyyar da rashin girmama na gaba, mun yanke hukuncin dakatar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Tsohon kakakin APC ya mayar da martani. Da aka tuntuɓe shi, tsohon kakakin jam'iyyar ta APC a jihar Kwara, Alhaji Tajuddin Aro, ya tabbatar da samun wasiƙar dakatar da shi ɗin, sai dai ya musanta zargin cin amanar jam'iyyar, yana mai zargin shugabannin APC na gundumar da ɗaukar matakin ba tare da bin ƙa'idojin da suka dace ba.